A tsohuwar daular Misra, Fir'auna shi ne taken duk wani sarkin da ya mulki Misra a wancan lokacin. Sarki Ramses na biyu, wasu masana tarihi sun ce shi ne Fir'aunan zamanin Annabi Musa (AS). Wane ne Ramses na biyu? Mene ne alaƙarsa da Fir'aunan Annabi Musa? Ku taho tare da mu don samun amsar waɗannan tambayoyi. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ramses na biyu ya shahara da Ramses Babba, shi ne Fir'auna na uku a jeren giyar Fir'aunoni 19 na zuriyarsa. Ana siffanta shi da jarumta da gwarzantaka. Ya samu gagarumar nasara a kan ƙabilar Hittites a yaƙin Kadesh, kuma ya yi amfani da wannan nasara wajen faɗaɗa mulkinsa da ƙarfin ikonsa na zama babban sadauki. A wani ƙaunin an ce ya rayu tsawon shekaru 96, ya kuma yi mulki tsawon shekaru 66. Yana da sama da mata 200 da kuyangi, ‘ya'yansa maza 96 da mata 60. Ya kasance ɗa ga Sarki Seti, wanda ya kasance Fir'auna mai ƙarfin iko, inda ya farfaɗo da Masar bayan sumewarta na tsawon shekaru. Ramses na biyu ya fara shugabanci tun yana shekara 14. A wani ƙaunin an ce ya hau sarautar Misra yana da shekaru 19. Sannan ya raka mahaifinsa yaƙoƙi da yaɗa manufofi da faretin sojoji a ƙasashen Libya da Falasɗinu yana shekara 14. A lokacin da ya cika shekaru 22, ya jagoranci tawagar sojojinsa zuwa Nubiya. Ya yi yaƙe-yaƙe har ya yi nasara a kan mutanen da ke rayuwa a tsibirin gaɓar kogin Nilu. A wani ƙaunin an ce ya kafa mulki mai ƙarfi a lokacin da ya cika shekaru 25 da haihuwa. Mulkin Ramses na biyu ya haifar da saɓani tsakanin masana tarihi a ƙarnin da ya shuɗe. Wasu na ganin Ramses na biyu ya fi kama da ɗan wasan kwaikwayo da farfaganda, wasu kuma na ganin akasin hakan. Muhimman abubuwa game da Ramses na biyu: manyan gine-gine. Mulkin Ramses na biyu ya shaida manyan gine-gine kamar wuraren bauta, garuruwa da gumaka. Abu Simbel babban wurin bauta ne da Ramses ya gina, sannan ya faɗaɗa garin Thebes da ƙarin manyan gine-gine waɗanda suka ƙara martabar Masar da inganta tattalin arzikinta da kuma samar da ayyukan yi. Ramses na biyu ya ƙarfafa alaƙarsa da gumaka, musamman gunkin Amun, wanda shine babbansu. A lokacin mulkinsa an samu haɓakar addinan gargajiya da gina katafaren wurin bauta. Ababen tunawa: ana kwatanta mulkin Ramses na biyu da adalci da daidaito. Ya naɗa ‘ya'yansa a muƙamai don tabbatar da nasara a mulkinsa. Ana tuna Ramses na biyu a matsayin ɗaya daga cikin manyan fir'aunoni. Shugaba ne mai karsashi, wanda ya faɗaɗa iyakokin Masar, sannan ya inganta tattalin arzikinta, ya kuma bar manyan gine-gine na tarihi. Shin Ramses shi ne Fir'aunan Annabi Musa? Ya shahara cewa Ramses shi ne azzalumin Fir'aunan Annabi Musa. To amma babu wata ƙwaƙƙwarar hujjar da ta tabbatar da hakan. Alaƙanta Ramses da azzalumin Fir'aunan Annabi Musa ya samo asali ne a cikin shirin fim ɗin The Ten Commandments na Cecil B. DeMille. An shirya shi ne a kan labarin da ya zo a Bible. To amma azzalumin Fir'auna ba ambaci sunansa ba a Bible. Abin tambaya: ta ina aka gano asalin sunan azzalumin Fir'auna bayan babu shi a Bible? Saboda salon mulkin Fir'auna, Ramses ya yi hannun riga da na azzalumin Fir'aunan Annabi Musa.
A littafin Exodus na Bible, an ambato birnin Ramesses a ɗaya daga cikin biranen da Yahudawan da azzalumin Fir'auna ya bautar da su suka yi aikin gina shi. To amma ƙididdigar masana kayan tarihi da suka gudanar a birnin Giza da sauran wurare a Masar sun nuna cewa ayyukan gine-gine da aka kammala lokacin Ramesses na biyu da sauran fir'aunoni an yi amfani ne da ƙwararrun Misrawa magina waɗanda aka biya su domin wannan aiki da kuma 'yan sa-kai. Wannan ƙididdigar ta yi karo da abin da ya zo a Bible. Gawar da ake nunawa mai tsawon ƙafa 6 da ƙaƙƙarfar muƙamuƙi mai kauri, siririn hanci da kakkauran leɓe. Wasu na ganin cewa Ramesses ne, amma wasu na ganin Fir'aunan Annabi Musa ne. A fim ɗin Ten Commandments, an nuna cewa Fir'auna bai nutse a ruwa ba, kuma Bible bai fayyace bayani akan haka ba. Saboda haka, an samu saɓani. Wasu na ganin Fir'aunan Annabi Musa da sojojinsa sun nutse a ruwa. Wasu na ganin sojojinsa ne kaɗai suka hallaka, amma shi ya tsira. To sai dai wannan gawar da ake cewa Ramesses ne, bincike ya tabbatar da cewa ta taɓa nutsewa a ruwa, saboda alamomin da aka gano a jikin gawar sun tabbatar da hakan. Mu haɗu a kashi na gaba. Ma'assalam.